Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da wannan lokaci. Yau maudu'in da muke tafi muku da shi shine nau'in azaban kabari da ake yi ma ɗan adam. Nau'in azaban kabari shine matsewar kabari, wato kabari zai matse wanda ke cikinsa matsewa mai tsanani, wanda har sai ƙasusuwan haƙarƙarinsa sun shige cikin junansu. Ita wannan matsewar tana faruwa akan kowa, musulmi ko kafiri, kamar yadda hadisai masu yawa suka bayyana. Misali kamar hadisin da Kalal ya karɓo daga isnadinsa zuwa ga Abu Sa'id al-Khudri daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa game da kafiri, kabarin zai matse shi har sai ruwan ƙwaƙwalwarsa ya rika fita ta tsakanin faratunsa da naman jikinsa. Akwai hujjoji da yawa da suke tabbatar da cewa lallai wannan matsewar tana shafar mumini da kafiri, kamar yadda malamai da yawa suka bayyanar, misali kamar Ibn Batta da waninsa. Ga kuma hadisin da Shu'ba ya karɓo daga Sa'adu ɗan Ibrahim daga Nafi'u daga Nana Aisha, Allah shi ƙara mata yadda, ita kuma ta karɓo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lallai akwai matsa ga kabari. Da a ce akwai wanda zai tsira daga wannan, lallai da Sa'ad bin Mu'az ya tsira. Imamu Ahmad da Imamu Sufyan ath-Thawri duk sun ruwaito irinsa. Hakan nan Ibn Luhai'a ya karɓo daga Aqil da Sa'adu da ɗan Ibrahim daga Aisha binti Sa'ad daga Nana Aisha, Allah shi ƙara mata yadda, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, ki nemi tsari daga azabar kabari, domin kuwa da a ce wani zai tsira daga gare shi, da Sa'adu bin Mu'az ya tsira, sai dai kabarin bai ƙara komai ba akan matse shi da yi, wato iyakar abin da yi masa kenan. Imamu Tabarani ma ya ruwaito shi. Sayyidina Sa'ad bin Mu'az shine sahabin nan wanda a ranar mutuwarsa sai da al'arshi ta girgiza, kuma akan buɗe masa ƙofofin sammai, kuma mala'iku 70,000 ne suka sauko domin halartar jana'izansa, amma duk da haka shi ma sai da kabarinsa ya matse shi, sannan kuma aka yaye masa, aka ci gaba da ni'imta shi. Imamu Ahmad da Tabarani da Nisa'i sun karɓo wani hadisi ta hanyar Sayyidina Jabir bin Abdullahi al-Ansari ya ce, yayin binne Sa'ad bin Mu'az sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, wannan fasalihin bawa ne wanda al'arshin Allah mai rahama ta yi girgiza saboda shi, kuma an buɗe masa ƙofofin sammai, amma gashi sai da aka tsananta masa kabarin, sannan aka yaye daga gare shi. Sai dai malamai suna da maganganu da dama da kuma fassare-fassare game da wannan matsalar. Misali, Ibn Abid Duniya ya karɓo daga Ibn Abdullahi al-Attimami ya ce, na ji Abubakar al-Attimami, wani dattijo ne daga cikin Qurayshawa, yana cewa dalilin matsewar da ƙasa take yi wa ma'abuta kabari shine ita ƙasa ita ce uwarsu, domin daga gare ta ne aka halicce su, sai suka ɓace mata lokaci mai tsawo. Yanzu kuma tunda an dawo mata da 'ya'yanta, shine take matse su irin matsewar da uwa take yi wa ɗanta wanda ta daɗe bata gan shi ba. Idan mutum salihi ne to za ta matse shi ne da tausasawa, amma idan kafiri ne ko mai aikata saɓo da yawa, za ta matse shi ne matsewa irin na azaba saboda fushi bisa abin da yake aikatawa. Hanad bin Siri ya ruwaito cewa wata rana an wuce da gawar wani ƙaramin yaro, sai Nana Aisha ta yi kuka tana cewa, ina yin kuka ne saboda wannan yaron, saboda tausayin matsewar da kabari zai yi masa.
su dai muminai bayan kabari ya matse su da farko nan take kuma ake sauƙaƙa musu a buɗe musu kabarinsu, amma kafirai da fajirai da munafukai kuma kabarin nasu zai ci gaba da matse su ne har zuwa ƙarshen zamansu a cikin wato tashin alkiyama. Kuma wani hadisi daga albara'u bin azib daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a tufatar da kafirai da wasu tufafi guda biyu na gidan wuta, shine fassarar ayar da Allah yake cewa suna da wuta, suna da wata shimfiɗa daga jahannama, kuma akwai wani rufi na azaba daga samansu. Ya Allah ka kiyaye mu daga azabar kabari da duhun kabari da kuncin kabari, ka sada mu da ni'imominsa da yalwarsa da haskensa don soyayyar da muke yi wa annabinka sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, a nan ne muka zo madakata na wannan karatu, ku saurare mu a karatun da za mu kawo muku na nan gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.